Tunƙa shi shiri na musamman game da shahararren mawaƙi na musamman. Mawaƙin ya kasance ɗaya tamkar da dubu a ɓangaren waƙoƙi da kuma tsara fina-finan Hausa wato Kannywood. Shugaba ne a masana'antar nan ta Nur, domin da haɗin gwiwar wannan shahararren mawaƙi ake facaka a wannan katafariyar masana'anta ta shirya fina-finai mai suna Abnur. Wannan shahararren mawaƙi yana da baiwa kala-kala, saboda haka ga wata ɗaya daga cikin baiwar da Allah Ubangiji ya ɗora masa a kansa, domin wannan baiwa tasa ta samo nasaba ne da irin salansa da kuma yanayin da yake fitar da kalamai na soyayya. Kada ku manta wannan waka da muka ɗora muku wacce take da suna Badiyya, waka ce ta musamman wacce aka yi wa wata katafariyar gimbiya wacce aka rera wannan waka domin ita ma gimbiyar ta musamman ce. Kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin tashar mu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Wakar Badiyya waka ce ta musamman wacce shahararren mawaƙi Nura inuwa ya wallafa ta a wannan shekara, ko kuma in ce satin da ya gabata. Wannan waka ba a ɗora ta ba, amma yanzu haka ga ta nan cif da cif. Mai sauraro ka saurari wannan waka daga farko har ta, domin shirin da wannan mawaƙi ya ringizo muku a wannan lokaci na tabbatar idan ka saurari wannan waka daga farkon ta zuwa ƙarshe za ka yi mata like, domin za ka amfani ƙwarai da gaske a cikin wannan waka ta musamman. Wakar Badiyya kamar yadda na gaya muku ta musamman ce, haka ma wacce aka yi wa wakar ta musamman ce. Gawan mawaƙin shi ma na musamman wanda aka yi wa na musamman, sannan wakar ta musamman. Kai, wannan waka ta cancanci jinjina da yabo, domin wannan shahararren mawaƙi ta yanda yake saƙa kalmomi masu taushi waɗanda suke ratsa zuciya a cikin wannan waka. Kai, wani abun ma sai ka saurare ta. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon kasancewar ku a tashar mu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Kada ku manta masu sauraro, ku dinga mana like da sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku dukkanin shirye-shiryenmu a kowanne irin lokaci. Sannan kada ku manta, ku dinga aje mana comment a cikin wannan tasha domin tabbatar da ra'ayoyinku game da dukkanin bidiyoyinmu da kuma wannan tasha tamu mai albarka. Nura inuwa yana nan yana shirye-shiryen ringizo waƙoƙi na musamman, saboda haka masu sauraro masoya Nura inuwa ku kasance cikin shiri, domin fa yanzu aka fara. Wannan su mun taɓa ce, amma waɗanda za su zo daga baya sun fi ƙarfin a lissafa su, sai dai a sa kalkuleta. Kada ku manta, yaren Hausa kuke sauraro, yaren Hausa ta ɗau jimirin kawo muku dukkanin shiri game da shahararrun mawaƙa. Mun gode da sauraro, a huta lafiya.